ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun daura sababbin shirye an fara Hausa TV. Wannan gugayya ne haɗe ruwan makar. Kowa ya bakin rijiyar na sun ya kauce abin kai ya ne kai ya ne aka ce ba kaji wallahi da ka jefa ni rijiyar nan na mutu na fito yana rama. Ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun daura sababbin shirye an fara Hausa TV.